inda aka haɗa wani ƙwarya-ƙwaryar wasa na magoya baya tsakanin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da ke bugawa a gasar La Liga ta ƙasar Spain. Bashir Sangel ya ba Zogale ya dawo da Bashir dai ƙwallo hannun Bashir gashi nan ya wuce yana gudu gashi nan ƙwallo hannun Bashir Sangel amma ina ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tinga sun kwace Nasmal ya ƙara mallaka bal Nasmal gashi nan ya buga ayya Mahmud Goma ya samu dama amma ina inda ya ba Madigaga ya buga shot amma an tare ƙwallo gata nan zuwa yanzu ƙwallo hannun Madigaga ya bugo ga gola ya tare wannan ƙwallo sun tsige gaba ɗaya. Sashin labarai da al'amuran yau da kullun na shafin sada zumunta na Facebook mai suna M Kora Ɗorayi ke gabatar da labarin wasannin ƙwallon ƙafa na gida da na waje tun daga tushe. Bayan kammala wasan ƙarshe na cin kofin zakarin nahiyar Turai wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta samu nasara akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a bugun daga kai sai mai tsaron raga. Hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya wato FIFA ta amince da buga wasannin sada zumunta duka dai domin tunkarar gasar cin kofin duniya ta shekara ta 2026. A ci gaba da shirye-shiryen tunkarar gasar cin kofin duniya na 2026 an fafata wasannin sada zumunta da yawa kamar haka, inda tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Brazil ta fafata da tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Panama, inda aka tashi wasa 6-2. Tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Brazil ce ta samu nasara da ci 6-2. Sai wasa da aka fafata tsakanin tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Slovenia da takwararta ta tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Cyprus. Wannan wasa an tashi can jaras inda aka tashi wasa 1-1. Akwai wasa da aka fafata tsakanin tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Sweden da takwararta ta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Greece. Wannan wasa an tashi can jaras 2-2. Sai wasa da aka fafata da tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Sifaniya da takwararta ta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Iraq. Shi ma wannan wasa an buga kunnen doki inda aka tashi 1-1. Sai wasa da aka fafata tsakanin tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa da takwararta ta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Abrikos da ke nan gida Afirka, inda tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Abrikos ta samu nasarar lallasa tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa da ci 2-1. Idan muka dawo nan gida Najeriya, jihar Kano, ƙaramar hukumar Gwale, yankin Ɗorayi, an fafata wasan sada zumunci tsakanin tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Unity da takwararta ta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tinga, inda aka tashi wasa shi ma kunnen doki, babu ƙungiyar da ta samu nasara a tsakaninsu. Sai wasan sada zumunci da aka fafata tsakanin tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles da ke Najeriya da tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Poland. Wannan wasa an kai goro an kai mari, inda daga ƙarshe wasan aka tashi ci 2-2, babu ƙungiyar da ta samu nasara a tsakaninsu. Kai tsaye jirgin labarin wasannin M Kora Ɗorayi zai luluka da mu ya kuma sauke mu a filin wasa na Danja da ke Ɗorayi, inda aka haɗa wani ƙwarya-ƙwaryar wasa na magoya baya tsakanin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da ke bugawa a gasar La Liga ta ƙasar Spain da takwararta ta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Barcelona, wacce ita ce zakara a gasar La Liga da ake bugawa a ƙasar Sifaniya. Sai dai a wannan wasa da aka raɗa wa suna El Clasico, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba ta ji da daɗi ba a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta magoya bayan Real Madrid, inda aka cinye ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da ci 1 mai ban haushi. Ga masu son samun shirye-shiryenmu kuwa da zarar mun ɗora sai su yi ƙoƙari su yi following ɗinmu su kuma danna mana laikin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
a sakamakon wasa na El Clasico da aka buga a cikin unguwar Dorayi, inda aka fafata wasa tsakanin magoya bayan kungiyar kwallon kafa ta Barcelona da ke bugawa a gasar La Liga ta kasar Spain da takwararsu ta kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid da suke bugawa a gasar La Liga ta kasar Spain. Allah ya kawo mu karshen wasa, kuma za mu so mu ji nawa da nawa aka tashi ko kuma me sakamakon wannan wasa daga bakin shi wanda ya jagoranci wannan wasa, wato mai nasara kenan. Zuwa yanzu sai a ba mu aron kunnuwa domin sauraron hukunci daga bakinsa. Salamu alaikum. Assalamu alaikum salam. Da farko a matsayinka na alƙalin wasa muna da buƙatar kaɗan bayyana mana wane ne kai a takaice kafin mu shiga tambaya gadan-gadan. Sunana Nu Aminu, wanda aka fi sani da mai nasara, wanda ya zo ya busa wasan El Clasico tsakanin Barcelona da Madrid, kuma an yi wasa cikin ƙoshin lafiya da magoya baya da 'yan unguwa. Mun gode yadda suka ba mu haɗin kai, yara da manya da kuma yagensu sun zo mun yi abu cikin farin ciki, cikin jin daɗi, kuma na san za su yi alfahari da wannan abun wanda sun daɗe sun gaba a haɗa yi wannan abu farin ciki ba. Yau kuma yau gashi an zo an musu domin su nishaɗi, su farin ciki, saboda haka ma gashi sun kasa tafiya sun tsaya suna sauraron su ji yadda wasan ya kasance. Wasa an buga cikin ƙoshin lafiya, an juya hafta a matsayin duro, aka dawo Madrid suka samu suka ci 1-0 a dami da aka buga wata ball, amma dai ba ci bace ba. A sakamakon wasan an tashi 1-0 tsakanin wasan Madrid da Barcelona. Madrid sun ci wannan wasan 1-0.